Ka zama wani teku da yake gudana a cikin zuciyata wanda ba shi da yawan tsayawa. Hakika, kin kasance wani sirri kuma in ce wani haske ya yaɗa cikin zuciyata. A kullum ina roƙon mahalicin so da ƙauna da ya ninka soyayyarka iya kwatankwacin adadin numfashin da ke fita a cikin jikina. Masoyata, ita sanyi ganuwa na. Idan? Hakika ne ya shafi da ke. Ina ɗan kowace irin tafi da akan. Wai ku mutane me yake damu? Me yake damu ku soyayya? Haba. Wannan ai shirme ne. Kai bara ka tafi faɗa maka idan ka ƙara bari muka ƙara hada hanya da sai na sa amma wulaƙanci da fata. Wato abin da yake tafi da ku. Dakata! Na sa abin da yake tafi da ku. Ba ka wani abin ɗin ba ne? Ni da wannan yaron Mubarak. Mutum soyayya su ne da 'yar gidan Alhaji na Madina. Wai saboda sun rabu da shi har su ma yake yi. Kaɗan ya gani ke. Zai ba haka bai kamata ka siya. Hakuri za a yi. Ni za ka gaya wa abin da zan gaya ɗan uwana? Fadila, gaskiya da lokacin da na ganki, sai na ji damuwa ta gaba ɗaya ta tafi. Ƙaryar banza ƙaryar wofi. Ba zan ga laifinki ba. Laifin zuciyata ce ta kasa bayyana miki irin soyayyar da take miki. Kaga malam, wani musa ba ka fuskanta. Na ma haƙi